Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah yayi kyau. Kamar kullum kamar dai yadda aka saba, yau ma na zo muku da sabon fim ɗinmu da zai fito a ranar gobe insha Allahu da yardar America. Wata kan fim ɗin da kuka jima kuna dakon fitarwarsa wato Daraja, to insha Allah gobe zai fito, sa'annan za ku iya samun sa ne kawai direct a cikin group ɗinmu na VIP. A domin shiga group ɗinmu na VIP sai ku ɗauki lambar wayanmu da ke kan screen pasta ɗin nan da take juya. Insha Allah idan kun ɗauka kuka yi mana magana, to in Allah ya yarda za mu yi muku bayani ga yadda ka'idodin shiga group ɗinmu suke, mu kuma za mu yi muku register take a nan yanke mu saka ku cikin group, sa'annan sai ku riƙa kallon ku yadda ya dace a kowane lokaci idan kuna da bukata. Sannan muna saka sababbin fina-finai masu kyau, masu kiliya, masu inganci, sa'annan da daddaɗin fasara, ba wai fasara marar daɗi muke ɗora a cikin group ɗinmu ba. Sannan wannan lambar da kuke gani mun ɗan canza lamba ne sakamakon WhatsApp sun yi vanin ɗan account ɗinmu. Waccan lambar da muke using da isa yanzu ba da ita muke yi ba. Muna da ku har zuwa lokacin da kamfanin WhatsApp za su yi mana vanin ɗinta, saboda duk yadda za mu ɗaga ɗin mun yi sun kasa ba mu dama. Amma insha Allah wannan lambar da ita ne muke using yanzu. Za ku iya yi mana magana da ret in Allah ya yarda a domin samun dukkanin fina-finan da kuke bukata. Sa'annan a ta Hausa fim waɗanda ba a ɗora su a YouTube channel, sa'annan kuma kuna da buƙatar ku kalle su, insha Allah idan kuka taɓo mu ta wannan lambar za mu yi muku bayani ta yadda za ku na samun su in Allah ya yarda. Sannan dai ina ƙara sallata muku fim ɗin da na sallata muku a baya wato Harun Ar-Rashid. To fim ne mai kyau, sa'annan za ku ji daɗin kallonsa saboda fim ne mai inganci waɗanda ya haɗa abubuwa da dama a cikinsa wanda za ku ƙara da kallonsa sosai. Fim ne na tarihi, ba wai normal fim bane ba irin fim na yanzu da ake Indian fim, a'a fim ne na tarihi. Ga masu buƙatar wannan fim ɗin insha Allah za ku iya min magana ta wannan lambar waya. Sannan za mu ajiye muku link ɗin group ɗinmu na WhatsApp da na Telegram. Ku je ku yi join a domin samun sababbin fastocin da za mu ɗora fim ɗinsu kafin ranar da za mu ɗora, da kuma short ɗin bidiyo kan da muke ɗan ɗora. Ba wai muna ɗora normal fim bane ba complete kawai, a'a muna ɗora short ɗin bidiyo ne a group ɗin namu wanda ba shi bane na VIP. Na VIP shi kuma shine muke ɗora a kansa. Idan kuka yi join za ku ga dukkanin yadda tsare-tsaren namu suke, sai ku yi mana magana sai mu faɗa muku yadda za ku yi mu saka ka cikin group na VIP wanda za ku na kallo a cikinsa ta hanya sassauƙa. Sannan group ɗinmu na VIP yana aiki ko a wani ƙasa kake a faɗin duniya, insha Allahu za ka samu dukkanin fina-finan da kake bukata da zarar sun fito a kan lokaci. Idan kai kana Niger ne, kana Nigeria ne, ko kana Ghana, ko kana Cote d'Ivoire ne, ko kana Libya ko Algeria ko Saudiya, to duk inda kake in Allah ya so yadda za ka samu dukkanin fina-finan da kake bukata a kan lokaci. Kawai abu ɗaya za ku yi shine ku ɗauki wannan lambar wayan namu da ke kan sikirin ɗin fastar nan. In Allah ya yarda kun ɗauke ta kuka yi mana magana, to mu kuma za mu yi muku abin da kuke da buƙata take a nan yanki.